Mutanen da yake harka da su wanda suke zuwa mutanen da suke zuwa bukata wurina da wanda yake mu'amala da su inside Lagos ina da mutane daga Lagos kusan mutane 35,000 wanda malam shi ya sani to banda sauran gulare an collect ne duka aka samu 19 million na duniya baki da wanda yake harka da su I'm going to go to the hospital.